na kausara tilas atbin ki da hattara zahra naira yar sayyiduna khairul wara ya al kausara tilas atbin ki da hattara zahra naira yar sayyiduna khairul wara الرحمن الرحيم إنا شري زينب سيد المؤمنين تأغو النائري صلى الله على النبي الكريم منوري تارد آله دسهاب إله كقدرا يا سيد المقابة وانك أبنك غنغرو mai kadayin biya a gare ki da tinsa akan karo in yar gata da gatarwa a sakani a marmaro ko aljanna ma ku Allah yayi wa kausara in kekkyawa mafi tsabtar wuce masu awarwaro mai raba arzikin da ka yalwata masu tsar aro ya da rasul wanda ilahu ya bada kanin tsaro sirrin aini daga zahiru ke ta bahira ya alkausara tilas atbin ki da hattara zahra naira yar sayyidina khairul wara sanni sarauniya madahura bada mazakira babar alhasan da husaini diyar attajira dar yar kogin yabo matar alzaki haidara abinda na sa gaba in na sa ku ciki bai gagara ni motar yabon ku na tuka ki mani uzuri fata na in tashi cikin masu yi maki shiri nisani sahun gaba a mawakan tahamu bashari na sani kyautar ku ce yin hakan kuma ba ta gagara nana nan zan dakata usman malam nake garkuwa garkuwar muku tari yusuf dan magashi babbar ruwa wanda bannin baitika na ma'aiki nan na fi shakuwa so nake ki kula da ni na nafin duniya wal akhira ya alkausara tilas atbin ki da hattara zahra naira yar sayyidina khairul wara assalamu alayki ya ta saman sama can kololuwa zahra naira a gidanki na zo nayi ban ruwa domin na ji an ce ki ɗaya ce bai basuwa ka gane durƙushe duk ni nake zahara nake jira ya yar mai gida rahmar da ta ba mai duniya ku ne mafaka ko ranar gobe da an tsaya ya mai matsayin da ya wuce in ce mai ki sarauniya umma biya aka ahmad ya kira zahara ya fadan matsan tsarsan ku yana ce na akal bina shi ya sa gunwar su na zama rashin akal komai za su ce babu komai kake gwanar adal ya bibiya ne mai kauna gwai yar kukura ya alkausara tilas atbin ki da hattara zahra naira yar sayyidina khairul wara ainal jayruhin amunci sai ga fatima sai da fa'ika mambaul barakati muallama yanke aisha ta yi gurin wai ta zama wai ko sili guda ɗaya na gasin kai ki munawwara hey,
hukuma a cikin kasifin albasi mu bibiya barama ya fada fatima kuma ba ce khairiya a cikin khayratun nisa il alam baki daya ai ai ke dai ce gausiya su kusa fi kai ne kausara Saida kun tambayi tukayya ana in furta gwalagwalai na abunda nake ji a makaranta gun malamai na cikar kar mu tafsir mu zannil fatima yar bare afwan saida albasir ne mai muku sira ya alkausara tilas an ka binki da hajjara zahara na ira dar sayyidina khairul wala ya anta jira ga mabunki da taran dandazo kun yi maki magiya azbo koda ya zan makanzo sai da akula da mu tunda komai dan kunye yazo allurar ruwa mai rabo ke samun gara Lala na sharifiya yarje mana ganki ko a barci dan na san kin isa matsayin ki zuwa gun mahaliti komai kika ayyana ta ke yanki ake yi babu bati dibe niki tausaya ga na gunki da dan ko bambara Nana kete na rike har suna na ya fito a fili ya mu'azzama kaunar ki a raina ba misali fatan da nake mas'udi imamu ki bani dukkali in tan zagaya da yabanki na yin tambura ya alkausara tilas an ka binki da hajjara zahara na ira dar sayyidina khairul wala dani na shiri tinti a gidan nan fatima domin gidan ki ne aka tantar dukkan rama ni bana kagara in ganni gaban ki mu'azzama san ban jin kiri na zuwa a gidan ki munawwara dukan cutuka na jikina za su yi warraka sun dame da harshen hana in yi maki baituka ya me kan ali gani na zo shafin su duka na san zaki min haki sana a tafkin kausara tausayi hakuri ali na ta nufa mudara ga ta da fara'a fuska ta tana na munazzara ke gadon su ne auren shi ya sai dilwara kurkuna annabin nan ne a gidanki ke bara ya alkausara tilas an ka binki da hajjara zahara na ira dar sayyidina khairul wala assalamu alayki fatuhu sirrin annabi assalamu alayki karima muki zamabi wanda duk ya biki ba shakka Allah ya bi wanda duk ya kiki jahannama can sai gangara ni dai kaunar ki ba da mani ka dogara domin tasallar ki ne Allah ya yi mana sutura kalike bari na koka ganin ki ni na kagara komai na kulle ki yarce mun ba da mazahara kin yi gadon abin ki ya saida fadima komai na shi na ki ne mai shaida fadima ki aminci min na ganki dan abin ki fadima lawai nake ki tallabe ni kar in tunsira ya alkausara tilas an ka binki da hajjara zahara na ira dar sayyidina khairul wala inna adaina ka
Alkausar wannan kadarinki ne lallai mun shayar da annabi rahama wani sirri ne Allah ya rarra shi annabin sa da saukar zare ne tilas mai hankali ya so ta Fatima Zahara ayaji kar sayyidi Abdullahi da Amina mai kasaitacciyar isa kin zuwa baiwa ko ina aikin yi fice a fagen nasaba yake ummina nagode Allah ina cikin mabiyan ashakira shakura wallahi ina son ki Fatima ki mini izini a cikin shu'aran ki masu yaban ki kar da ki fidda ni daga zangon na Amin sayyidi na san kin san da ni ni ma na zo da kokona a zuban Alkausara ya Alkausara tilas ajabin ki da hattara Zahara Naira yar sayyidina khairul wada salamu alayki ya sayyida Zahara umadogara ni kaunar ki ce ke tsakani ina maki shi'ira banda kamar ki ni duniya da kiyama Kausara rabbi ka samu dace da cetan Fatima Zahara ya zokar jikin ma'aiki mai fashi farin ciki ya ma'asumiya yar ma'aiki taskar arziki ya babar Hassan da Husaini jinin as-sadiki ya matar mayaki Imam Ali al-Haidara sanni sar isa mai isa a gurin mai martaba Fatima ni cikin masoyan kike sa ni sahun gaba na dace da samun ki Zahara bana fargaba amshi yaban da nayi ni bala bubu mai shi'ira ya Alkausara tilas ajabin ki da hattara Zahara Naira yar sayyidina khairul wada ya ummu abiya Abdulsalam ke yi maki sallama da sharab rabi'u sirrin dakta nafi'u sallama ya shiryo baiti ga gunki babba ya mai kankama yadda ki tallafa kaddal murana musa gagara murnar maulidin ki muke yi yar babban gida alamun ce mai shi a tsari ba wata gargada sirrikan da kuke rabo kashi yau mun zo muku har gida ga mu a san mana zara kar da a ce mun makara alhamdulillah baban muhabban nan ne zan huta cikin baitukan da mun kai wa Fatima binta kyakkyawar diya wacce kyanta ya wuce an furta cikin hidimar da Abdulsalam ni na dau dan mara ya Alkausara tilas ajabin ki da hattara Zahara Naira yar sayyidina khairul wada sokar Mustafa assalamu alayki farar uwa wafar gaskiya taskar kyauta har afuwa sanin zuciya ramar Allahu gaban uwa madalla da samuwar kitinin annabi ta Kausara mai girman mukami Fatima yar babban gida masu rabar rabauta kuka assasa sujjada sallah azumi sai an koye kun wahida qurratu aina annabi amsa warki mudahira mai sarkin hali da jiki kundin ajisin ruka
يردد إسنسا الخيرا الخيرك إن تدى متن تدى كتقام محبك نيني دالب النوان دقريك ندوغرا يا الكوسرة تلس أنت بنتك حترا زهران